abu na biyu kuma sai mu zo nan sai mu highlighting. Da abin da nake nufi da highlighting, kamar yanzu misali mutum yana Microsoft zai iya danna Control A, amma mu anan yanzu abin da zamu yi kawai zamu danne left click, wato madannin kwamfuta na hannun hagu, sai mu jawo nan sai mu danna delete. Maka danna delete zamu ga ya fita gaba daya, gashi nan abin mu ya fita gaba daya, mun riga mun danna delete yanzu. To yanzu sai mu ɗauko wannan aikin namu wanda muka yi exporting muka sa masa sample 1. Don ka buɗe wannan na ce maku a preview go, gashi nan zai buɗe, gashi nan ya buɗe, mun yi shi a cikin waya komai. To yanzu za mu ɗauko shi sai mu kawo shi nan mu ajiye shi zaren farko kenan, gida na farko. Saɓanin ɗazu a na biyu muka sa, to yanzu a na farko za mu sa. Gashi nan za mu ɗan tattala wannan alamar da na ja, an kaɗan zo ɗan sama za ga alamar wannan kuso, wato yanzu manunin kwamfuta kenan. Yanzu za ga ya ɗan canja alama, gashi nan ina motsa shi. Zamu shine na talawa da na kuma ragewa. To na tala shi ne don ya mun sauƙin editing da ganewa, saboda yanzu za mu yi aiki. To yanzu mun sa shi a zare na farko. Yanzu abin da ya zace na gaban mu yanzu shine abin da ya kamata mu yi, za mu ɗauko hannu wanda yake danna alamar subscribe, wato shine muke da shi green screen hand. Zaka iya zuwa kai downloading green screen hand ko a YouTube ko a wani abin da, idan ma kana bukata zaka iya yin like, zaka iya commenting a cikin comment box don a turo ma shi, don mu turo ma shi. Yanzu za mu ɗauko green screen hand. Idan muka ɗauko shi, bari mu fara buɗewa ku gani. Za mu buɗe, kun gani alama hannu ya zo ya danna ya tafi, gashi na ya ƙara zuwa ya danna ya tafi. To amma me, in ko kula sosai, muna so mu sa hannun ne a cikin computer, a cikin wayar da ya nuna ya danna subscribing. To an babu komai, ko wannan abin da yake nufi green screen, wasu suna ce masa chroma. Za ka iya ɗaukowa, shine za ga mutum ko a helicopter a film za ga an sa mutum ana yaƙi a helicopter kuma baya cikin helicopter, ko ya tashi sama ne, a yi wasu dabaru dai haka dai su dabarun editing ake cewa abin. To yanzu za mu ɗauko hannun, in kuka kula green screen, to za mu cire green ɗin sai mu sa a cikin wayar. Bari mu nuna muku yacce za a yi gaba ɗaya a ciki. Tunda haka ne, yanzu sai mu ɗauko wannan. Na gaya muku in za mu ɗauko za mu iya dannewa ko kuma mu danna alamar, to mu danna wannan alamar tauraron. Amma yanzu tunda ɗaukowa za mu dannewar ta fi sauƙi, drag and drop ake cewa kenan a yaren kwamfuta. To yanzu gashi nan mun ɗauko shi, za mu zo nan ƙasa sai mu sa shi layi na ƙasa kenan. To yanzu abin da ke faruwa, sai mu tsaya mu duba. Na gaya muku nan za mu tala shi ne saboda aikin ya zo mana da cikin sauƙi. To yanzu abin da zai faru, tunda wannan green screen ɗin gashi a haka, yanzu mafi sauƙi, mafi dabara abin da za mu yi yanzu shine sai mu zo nan mu right click, wato madannin kwamfuta na hannun dama. In muka duba za mu ga an sa wani go a advanced edit, ga kuma green screen. To green screen din za mu shiga, amma ba kafin mu shiga nan kan mu tabbata, kaga yanzu mun danna gun nan gashi ya ja gaba daya. In kuma na danna gefe zai ba ku gaba alama komai ba. Yanzu na danna zaren farko, kaga ya ja. Na danna na biyu ya ja, ya hau kansa. Ku kula sosai, idan na danna wani gun gaba ɗaya ba wanda ya hau ja. To idan za mu yi green screen akan wannan za mu danna dan jan yayi ja, gashi nan yayi ja. Sai mu zo mu danna right click, yace na faɗa madannin kwamfuta na hannun dama, sai mu zo green screen, sai mu danna shiga green screen. Muna zuwa green screen zai nuno mana wannan abun. To yanzu gashi ya nuno mana gaba ɗaya green screen mu ga hannun mu. Muna so mu danna, yawa hannun muke so kawai ya fito, ba ma so wannan green din abin ya fito. To abinda zamu yi yanzu, sai mu zo nan make part of the clip transparent, wato kamar yadda wani abu na cikin bidiyon naka ya zama na an goge shi. A abin da nake nufi kenan. Yanzu ga kuma alamar kala na a ƙasa. To hakan yana nufin kenan mu mayar da iya hannu muke bukata, sai mu danna good mu yi tikin. Gashi yanzu muna yin tikin, ba ga hannu ya fito da waya a baya ba, haka abin yake. To ga wata alamar intensity level, wato yanayi na rage hasken green din da yake bukata, yace kake son abin ya fita. Yanzu a 2 yake, in muka dan jawo shi za ku ga ku kula hannun yana motsawa, gashi mun kai shi 100. To amma mun fi bukatar sai ya zo a 2 din saboda ya dan nuna. To gashi ne yanzu alhamdulillah, an ka kula ga hannu na yana tafiya, ga hannun yanzu alhamdulillah mun gyara shi. To amma me, ba a daidai yake ba, inda muke bukata ya taba subscribe ba a nan ya fito ba. To babu komai, duk zamu gyara shi yanzu. To yanzu muka danna okay, gashi nan kun gani yanzu hannun mu ya dawo, mun cire green, gashi yanzu iya hannu muke gani. In mun play yanzu za a gani, yawwa alhamdulillah. To yanzu me, motsar da hannun zamu ya fito daidai inda green screen din inda muke so aka danna subscribe. To yanzu sai mu yi wani abu, sai mu biyo kan layin mu. Ga wani dan zare nan ina ja, wani dan layi dan karatse. To shine yake nuna mana bidiyon mu a inda bidiyon mu yake, wato muna tafiya da bidiyon mu. To yanzu zan yi playing, gashi nan bidiyon mu ya tafi.
kun ga nan duka ba ma bukata hannu ya fito, ba ma bukata hannu ya fito, anan ma ba ma bukata. Bari mu matsar da hannun kaɗan yace ba shi muke, tunda ba yanzu muke bukatar sa ba. To amma zan jawo zare na ne inda nake so daidai hannun ya fito sai in gani. Yanzu muna tafiya, to gashi nan in ga kula ya alamar subscribe din da ja ce a cikin bidiyon, ko ba haka ba, da ja ce a cikin bidiyon kun gani. To yanzu daga daidai nan gun sai in jawo wannan hannun na green screen sai in kawo shi nan gun, daga daidai nan gun kaga ne playing za ga hannu ya fito. To ina so in saita ne subscribe din yawo a lokacin da hannun ya fito. To yanzu misali gashi zan jawo, to a ka'ida daga daidai nan gun zan kawo hannun, gashi ba in saita daga daidai nan gun, ba in ƙara gyarawa sai in jawo hannun daga daidai nan gun. Alhamdulillah, to gashi hannun mu zai fito yanzu, shi nan zai danna subscribe. To amma yanzu za mu saita hannun ne daidai gun, sai za mu zo nan mu rika dan jawo hannun, mu rika dan jawowa, shi ma za mu rage masa dan tsayi, saboda ba wai ba zai kawo a ce zai cika screen mu, amma muka dan rage masa dan tsayi ya dan kawai a ga ya fito daga sama. To alhamdulillah gashi nan yanzu muna dan saisaita shi daidai gun subscribe din ya danna, duk gashi nan muna dan jawo shi yazo shi ma yawwa. Alhamdulillah gashi nan muna dan jawo shi, alhamdulillah. To yanzu sai mu ƙara bibiya mu gani yayi daidai da abin da muke bukata. Gashi nan hannu zai fito, to kun gani an riga danna subscribe akan hannu. To kaga kenan muna bukata hannun mu ya fito da wuri kenan. To gashi nan sai mu haka, gashi hannu ya fito yawwa. in ga hannu bai ma yi daidai yacce muke so ba, sai mu ja shi sama, za mu ja. Alhamdulillah gashi nan dai muna yi. To yanzu bari mu ƙara bibiya mu gani, gashi nan muna tafiya hannun mu yawwa. To kun ga yanzu sai tunda hannun ya ƙi ya fito daidai, to sai mu rage saurin shigowa hannun yanzu. Misali yawwa za mu rage, sai mu dan jawo, sai mu zo daga daidai nan gun misali, sai mu danna kan zaransa. Dama na ga muku ga alamar almakashi nan, sai mun hau kan zaren hannun sai mu danna almakashi, gashi mun sai mu goge wannan, sai mu faro daga nan din mu sai mu jawo. To yanzu bari mu gani abin mu zai tafi daidai yawwa. Alhamdulillah kun ga kuwa kula ya dan tafi, to amma ba wai yacce ake buƙatar sai ya tafi ba. To za mu dan ƙara dan jawo shi kaɗan. To gashi na jawo shi, yanzu hannu zai fito, kuna gani sai ya danna a daidai sanda ake bukata. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen aikin mu na yau. Ku biyo mu domin kasancewa da mu a cikin aikin mu na gaba.